wali shatima dok ko za su ki ko sun so daga mai mala sai wali hadari sama ya taso daga mai mala sai wali a jihar duka an taso daga mai mala sai wali kowa sai gwarzona daga mai mala sai wali zaki a gaban bauna daga mai mala sai wali an taso wali walon gwarwali faɗa ba da kai alijan akwai matsala ba su gane ba malumu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so ba faɗa ba da kai alijan akwai matsala ba su gane ba malumu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so na saka Allah na aiki zan iya dacewa shi ke muni ni na san hakan kuma zan daɗa godewa yau gane da raina alias wata ramban takawa ya Allah amsa mun na yau waƙar babanmu bai daya ba faɗa ba da kai alijan akwai matsala ba su gane ba malumu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so na yau aiki na salati zan yi wa dan babba alai da sahabban nan ban ware ba aure yawa a kullum riko na su banki na dage ba ka saka hada shi ba malumu domin bayyana ku da juriya ba faɗa ba da kai alijan akwai matsala ba su gane ba malumu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so mai fuskar koren kiriya wahala zai sha babba tsakuwa sai dai a haɗe kai ba zai ya tauna ba shi babba ya zamto babba ne ba yaro ba malumu kai ne dai gwanin jama'ar mu ta Yobe gaba daya ba faɗa ba da kai alijan akwai matsala ba su gane ba malumu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so yan jakacira sun so su bata abin da muke gauna sai ba mai ya ce to ku tsaya fa a tattauna da abin da ya zama ibrahim gai da yanin nuna ko anan muke mun shirya tsaf dukkanin tafiyar mu gaba daya ba faɗa ba da kai alijan akwai matsala ba su gane ba malumu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so yan da matar sun ce su kan kuri a sa'a ba yan gaidam su ma ba su canja jawabin ba yan gaishewa sun ce kai ne suka so ba wancan ba to garin guri shi kenan maganar mu bai ta da gaskiya ba faɗa ba da kai alijan akwai matsala ba su gane ba malumu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so yan majina sun ce su kan kuri a su ba jama'ar Yusuf faru suna bukata ta tun ba yau ba yan fatas kuma ko yau za a yau zaben ba su sare ba jama'a ta cikin yidu sare da shi suka yarda gaba daya ba faɗa ba da kai alijan akwai matsala ba su gane ba malumu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so jama'ar da suke can nan gera gwani suka nuna jama'ar mu ta dama a kuma so su kamar sanadin gauna bayan marukuran zanje ni mu tattauna sun ce mini shine dai gwanin da suke so gashi da gaskiya ba faɗa ba da kai alijan akwai matsala ba su gane ba malumu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so daga rasuwa sun ce shine suka so tun ba yau ba jama'ar kuna sun ce su kuma a bar su sai dau ba jama'ar fika sun ce duka bai kai da su canjawa jama'ar jaku suku sun ce hadari suka so me walgiya ba faɗa ba da kai alijan akwai matsala ba su gane ba malumu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so yan wulani suna so zaben ya iso sabu zaɓin su tarawa suna son kai ne suka kyale su yan guji ba sun ce wali suka so a aƙidar su bursari suna son ɗawai su gwanin da yake yin kwalliya ba faɗa ba da kai alijan akwai matsala ba su gane ba malumu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so zan je ni garin Allah wuri in taya murna ne sun yi farin cikin hakan tun da zaben gwamna ne baban walan wali samun ya kamata ka aiki ne ruwan kuri azama baba kamar hadari mai walƙiya
a faɗa mana kai alijan akwai matsala ba su gane ba. Ba malamu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so. Excellency mai kishi lale an maka dai baba. Ka afun faka hau jama'a suke maka murna kai duba. Mu ɗan zan sai murna muke ba mu kasa mu nuna ba. Azuwa na kariba ne ga ka da aikin gaskiya. Ka faɗa mana kai alijan akwai matsala ba su gane ba. Ba malamu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so. Excellency ba ma'alim siyasa tuntuni kai zarce. Ita hajja ya gana wannan mata gun gwamna ce. Ita hajja zara kamshati makusan fa hukuma ce. Mata gun gwamna ce na ga halinta tana kwada juriya. Ba faɗa mana kai alijan akwai matsala ba su gane ba. Ba malamu kai ne gwamnan mu na Yobe idan Allah ya so. Ai tuna an tattauna Mu ba malam muka zaɓa. sannan an nuna Mu ba malam muka zaɓa. sabon alkhairi ne. Mu ba malam muka zaɓa. Gashi nan kwamitin na mutane Mu ba malam muka zaɓa. ya za an shaida ne. Mu ba malam muka zaɓa. Malum gura alkhairi ne. Mu ba malam muka zaɓa. Babba da har yara Mu ba malam muka zaɓa. kowa ciki baya kura. Mu ba malam muka zaɓa. Zan sa 'yan tafiyar mu Mu ba malam muka zaɓa. masu bidar jigon mu. Mu ba malam muka zaɓa. Alhaji Musa taso. Mu ba malam muka zaɓa. Alhaji Musa mai kishi ne. Mu ba malam muka zaɓa. Gwari yana rayinsa. Mu ba malam muka zaɓa. Gwari ya ce kure asa. Mu ba malam muka zaɓa. Malam Umara Mu ba malam muka zaɓa. ya ce shi ya yarda. Mu ba malam muka zaɓa. Alhaji keke ma Mu ba malam muka zaɓa. ya ce tuntuni. Mu ba malam muka zaɓa. Baban gida Mu ba malam muka zaɓa. gida bangizi mai kishi ne. Mu ba malam muka zaɓa. Ina Mustapha yake. Mu ba malam muka zaɓa. Mustapha ya ce aji. Mu ba malam muka zaɓa. Muhammadu dan kululu Mu ba malam muka zaɓa. ba harilo baboy. Mu ba malam muka zaɓa. Audu mai shayi Mu ba malam muka zaɓa. har kai zuwa ma. Mu ba malam muka zaɓa. Kai zuwa mashiwa. Mu ba malam muka zaɓa. Rashin yalo ma Mu ba malam muka ya zaɓa. bani kuɗi na waka. Mu ba malam muka Ya ce zaɓa. kwana wake baba. Mu ba malam muka zaɓa. Sanni ya lobani na. Mu ba malam muka zaɓa. Rashin yalo ma Mu ba malam muka ya zaɓa. bani kuɗi na waka. Mu ba malam muka Ya ce zaɓa. kwana wake baba. Mu ba malam muka zaɓa. Sanni ya lobani na. Mu ba malam muka zaɓa. Alhaji Bashir ya faɗa. Mu ba malam muka zaɓa. Boka Hussaini shi ma. Mu ba malam muka zaɓa. Ya gubi LG. Mu ba malam muka zaɓa. Malamu ma ya faɗa. Mu ba malam muka zaɓa. Abun malam na Kano. Mu ba malam muka zaɓa. Abun malam ya faɗa. Mu ba malam muka zaɓa. Da Alaidu. Mu ba malam muka zaɓa. Alaidu gaison ya ce. Mu ba malam muka zaɓa. Har ma Adamu. Mu ba malam muka zaɓa. Adamu Fanje ya ce. Mu ba malam muka Ni zaɓa. ma Aliyazu na faɗa. Mu zaɓu baba. Mu zaɓu baba. Baya zamba. Baya zamba. Kai. Mu zaɓu baba ba malamu na mu babba. Nasara ta karu. Riba da tsaro. To aibu ya gyaru. Abin nema ya samu muna mara balale. Da zuwan ka baba. Da zuwan ka baba zaɓin Ibrahim na gaidan zaɓu mai malabu ne. Wasu ruwa ga daga bakin na ku Aliyu Juwaya wanda ke garin Bulanguwa karkashin jagorancin masoya gwamna kungiya da ke garin Bulanguwa. What? Da mai neman ƙarin bayani a yanzu tuban lambar waya kamar haka 081 24 55 61 08 a ya sauraro
lafiya. Ɗaukar nauyi Ibrahim Yaro cikakken mai kishin gwamna yana tare da baba Malam Wali, muna tare da shi.